A gasar wasan kwallon kafa na Premier League a Lahadin nan 16 ga watan Mayu, kungiyar kwallon kafa ta Kano Pillars ta lallasa takwararta ta Adamawa United da ci 1-0. Wasan ya gudana ne a filin wasa na Ahmadu Bello da ke Kaduna, Najeriya. Har yau magoya bayan kungiyar na cewa zuwan Ahmad Musa dan wasan da ke gaba-gaba wajen taka leda a kasashen ƙetare zai taimaka wa kungiyar gaya matuƙa. Sai dai kocin mai horar da 'yan kungiyar ta Adamawa United ya jinjina wa 'yan wasan gami da kokarin da suka yi duk da rashin nasarar da suka rasa. Gaskiya sha'anin wasa kwallo dama haka take, in ka je wasa ko a shaka ko ka samu draw ko kai ma ka yi nasara. Yau dai ba rabon mu bace, mun ga yadda yaran suka yi wasa yau, a gaskiya sun faranta mini rai da kokari da suka yi. Da a ce mun yi amfani da dan chances da mu ma muka samu, kila result na wasan ba haka zai zama ba. So ni na shigo tim din sabo, ban jima a tim din ba, kuma mun dan kawo wa'yansu yara just to beef up tim din. Muna da begen cewa nan ba da jimawa ba, in suka ci gaba da irin wannan kokarin, na san wasanni za ta fara mana kyau, za mu fara yin nasara da taimakon Allah. Kuma kafin a gama shekarar nan za mu ga yaya result na wasannin zai kare, a wani matsayi kuma za mu gama. As long as akwai hope, dole mu ci gaba, kowane wasa za mu yi, za mu ci gaba da sa irin kwazo kamar yadda suka sa a yau, mu ga cewa a karshe mu ga menene Allah zai yi da mu. Nura Ibrahim na zamowa dan gaba-gaba a kungiyar kwallo ta Kano Pillars, ga abin da yake cewa. To alhamdulillah, daman duk irin match irin wannan yana wahala gaskiya, da na kasan tebul ko ya zaka buga dole ku fuskanci kalubale a ciki. To dai da karshe Allah ya ba mu sa'a, kuma abin da ake nema kenan. Mun gode Allah. Match ya yi kyau sosai, duk wanda ya shiga ya buga sosai a ciki ne. Alhamdulillah match ya yi kyau sosai. Magoya baya su ci gaba da taya mu da addu'a akan wannan abun ba sauki a ciki, daidai addu'a ce ita ce za ta taimake mu a ciki gaskiya dai. Sulaiman M. Kira, taskar Hijira TV daga Kaduna, garin Gwamna.